kana business amma baka da standard logo na wannan business naka, so ka biyo zuwa ƙarshen bidiyon domin gani yadda zaka zana logo mai kyau don ci gaban wannan business naka. Amma ka manta ka danna mana subscribe sannan ka danna mana alamar like domin hakan yana da matukar amfani. Assalamu alaikum, barkamu da yau, barkamu da sake kasancewa da mu a wannan bidiyo na tasha mai albarka wato Abbas Multihood. So logo yana da matukar amfani a business saboda mutane suna ganin logo sun san wannan product ko kuma wannan service da kamfanin wane ne. Misalin logo shine kamar kamfanin Buwa, Dangote, Golden Penny, su Dan Yaro Yogurt, El Samad, Nura Maidamax, Mudassir and Brothers, Arewa 24, Kwankwasiya, Tinubu, Rausaf, Microsoft, HP, Apple, Samsung da sauransu. So mutane suna ganin wannan san wannan daga kamfani kaza yake ba sai an gaya musu sunan wannan kamfani ba. So haka yana da matukar amfani domin kai ma ka zana logo wanda zai tafi da business ɗinka, mutane su kuma su patronize ɗin business ɗinka a duk duniya. So ku biyo ni zuwa ƙarshen bidiyon domin ganin haka. So yanzu bari mu je mu shiga application ɗinmu na Pixel Lab. So gashi mun shiga application ɗinmu, yanzu za mu canza background ɗin da muke so mu yi amfani da shi wajen creating ɗin logo ɗin nan. So za mu shiga wannan site ɗin, mun shiga sai mu shigo from gallery, sai mu je mu zaɓa hoton da muke so mu sa shi as background. So gashi mun zaɓa hoton da muke so mu sa shi a background. So ga background ɗinmu ya canza gaba ɗaya. So yanzu za mu fara zana logo ɗinmu. Sunan kamfaninmu Huzaifa Global Enterprise. So za mu yi amfani da H ɗin farko na Huzaifa mu zana logon mu. So yanzu za mu mai da wannan new text ɗin ya koma H kawai. So gashi mun samu H ɗinmu. So za mu je mu importing ɗin wasu ɗan image haka da mun samu H ɗin ya zama logon ya fita yayi kyau sosai. So gashi mun zaɓi hoton da mu ɗan yi amfani da shi wajen da za mu sa H ɗinmu tsakanin wannan hoton guda biyu. So wannan hoton ba sai ka damu da zana shi ba, in ka shiga Google kai searching za ka gan su different designs, sai ka zaɓi wanda kake so sai ka amfani da shi. So gashi mun zaɓi wannan amma kuma ya zo da background kamar blue haka. So mu ba ma son background, ba ma son kuma kawai ɗan design ɗin muke so. Mu je mu cire background ɗin. So za mu cire background, za mu shiga wannan icon ɗin. So mun shiga sai mu zo wajen da aka sa erase color, sai mu enabling ɗin shi. So mun yi enabling ɗin sai mu danna wannan icon ɗin. Mun danna ga zai zaɓa mana kalan da muke so mu goge a wajen kenan. So ba blue ɗin da muke so. So kun ga yana ɗan canza color yanda muke moving ɗin shi, color ɗin yana canza. So yana nufin kalan da kake so ka goge shi zai appear yana ɗan wannan cycle ɗin. So gashi blue muke so mu goge sai mu danna good ɗin. So kun ga color ɗin ya tafi. So kun ga ya bamu da design ɗin mu kawai. So wannan kenan. So yanzu za mu sa H ɗin ma tsakiya, ba mu rage mai girma. So H ɗin ma yana da kyau mu canza mai font, sai mu je wajen font sai mu canza mai font. So gashi mun canza mai font. So bari mu sassaita shi ya zama yayi fitting ɗin wannan design ɗinmu. So ga image ɗinmu ya hau kan H ɗinmu. So yanzu za mu iya merging ɗin su ya zama abu ɗaya. Yanzu za mu yi merging ɗin su ya zama sun zama grouped a waje ɗaya. Za mu danna wannan icon ɗin. So mun danna shi sai mu zo nan ƙasa sai mu yi pressing ɗin shi, sai mu yi marking ɗin su guda biyu. Sai mu zo mu danna wannan icon ɗin, mun danna shi. So gashi ya ce ma are you sure you want to merge the selected objects, sai ka sa OK.
So yanzu ya yi majin ɗinsu sun zama abu ɗaya, duk yanda ka ƙara size ɗinsu za su ƙaru. In ka canza musu colour ma za su canza kala gaba ɗaya. So yanzu bari mu canza musu colour. So kun ga colour ya fara canzuwa. Bari mu zaɓi colour mai kyau wanda za mu sa musu. Ga wannan colour ɗin, na ji za mu iya barin wannan. Bari mu yi amfani da wannan colour ɗin. So wannan colour ɗin ya yi kyau, za mu yi amfani da shi. So kun ga logon mu ya fito na Huzaifa Global Enterprise. So yanzu za mu yi adding phone number da email address. So yanzu za mu iya ƙara wani layi haka dogo, inda za mu sa niche ɗinmu na so shi ma sai mu sa mai colour. Bari mu sa mai colour kalan wancan. So bari mu yi copying ɗin shi, sai mu sa ɗaya a ƙasa. Yanzu za mu sa phone number. So za mu sa number, za mu iya sa icon ɗin kamar hoton waya haka. Za mu je mu importing ɗin shi daga gallery ɗinmu. So ga shi mun importing ɗin hoton kamar WhatsApp number ɗinmu. Sai mu je mu cire mai blue background ɗin nan. Sai mu je wajen erase color, danna enabling. So kun ga da muka danna enabling farin color ɗin ya fita. So mu ba fari muke so mu cire ba. Sai mu danna wajen da za mu selecting ɗin color ɗin da muke so mu cire. Sai mu zo wajen blue, sai mu danna good. So kun ga blue color ɗin ya fita. Sai mu danna OK, sai mu yi resizing ɗin shi koma ƙaramin size. So sai mu moving ɗin shi. So kun ga hoton WhatsApp ɗin ya fito. Yanzu sai mu yi adding number ɗinmu. Sai mu je wajen text. Sai mu yi adding text. Sai mu rubuta phone number ɗinmu. Number mu mun sa shi, sai mu danna OK. So ga number mu ya appearing. Sai mu rage mai size, sai mu matso da shi kusa da WhatsApp number. So bari mu canza ma number mu font. Sai mu je wajen font. Mun shiga font, sai mu yi selecting ɗin font da muke so mu yi amfani da shi. So ga shi mun yi selecting ɗin wannan font ɗin. Sai mu daidaita shi. So mun daidaita shi. So saura email address, za mu sa email. Sai mu je from gallery ɗin mu je mu zaɓo hoton email, shi ma sai mu sa shi. So ga shi mun selecting ɗin image na email. Sai mu importing ɗin shi. So yanzu za mu cire green background ɗin nan. Sai mu shiga wajen erase color. Sai mu enabling. So kun ga farin ya tafi, ba shi muke so mu cire ba. Sai mu selecting wajen color, mu canza color ɗin da muke so mu cire. Kun ga yanzu ga shi mun selecting ɗin green. Sai mu danna OK. So ga shi green color ɗin mu ya tafi. Sai mu danna OK. So sai mu yi resizing ɗin shi ya koma small size nan. Sai mu rubuta email address ɗinmu, mu je wajen text. Sai mu editing ɗin shi, za mu yi double click a kan shi. So ga shi mun rubuta email address ɗinmu. Sai mu danna OK. Sai mu zo mu yi resizing ɗin shi ya zama ya yi fitting da wajen da muke so ya zauna. Mu shiga wajen font. So bari mu sa wannan. So ga shi mun canza mai font. So bari mu adjusting ɗin rubutun namu ya zama ya yi daidai da icon nan da muka ƙara. So bari mu moving ɗin su kaɗan kaɗan. So bari mu canza ma rubutun namu color. Bari mu mai da su so bari mu sa musu yellow color ɗin nan. Ina ji zai hau, zai fi kyau sosai. So ga logon mu ya fara fitowa sosai, ya yi kyau. So yanzu za mu yi adding sunan kamfanin Huzaifa Global Enterprise. So bari mu je wajen text.
sai mu adding text. So gashi mun adding sunan kamfanin, za mu sa shi a daidai nan. So bari mu moving ɗin logon mu sama kaɗan, sai shi kuma mu dawo da shi nan, sai mu canza mai font. Za mu je wajen font, sai mu selecting font ɗin da muke so mu sa mai. So gashi mun selecting ɗin font, sai mu daidaita shi yanda muke so ya kasance. So bari mu samu sunan kamfanin namu stroke wato border, ya zama shi ma ya ɗan ƙara fitowa yayi kyau sosai. So gashi mun sa mai color, yanzu logon mu ya fita sosai. So yanzu za mu mai da shi 3D, za mu selecting ɗin shi. So kafin nan ma za mu iya sa hoton type of product ɗin da muke kawowa. So sai mu shiga gallery, sai mu importing ɗin hoto 1 zuwa 2 haka, wanda za mu sa shi a matsayin sample na abubuwan da muke ordering. So bari mu shiga gallery ɗinmu, sai mu importing ɗin hoton da za mu sa a wannan logo namu. So gashi mun importing ɗin hoton da za mu sa su, sai mu sa su daga gefe. So ga logon mu ya fita. So muna so mu mai da shi 3D, so dole sai mu yi grouping ɗin su ko kuma mai da shi ɗaya bayan ɗaya. Amma mun yi grouping ɗin nasu zai fi sauƙi, kuma zai fi bada yanda ake so. Za mu yi grouping na ce za mu danna wannan icon ɗin, in mun shiga sai mu danna icon ɗin ƙasa. Wannan, so mun danna sai mu selecting ɗin su duka, tunda dukansu za mu mai da shi 3D. So gashi mun yi merging ɗin sun zama abu ɗaya. So gashi duk yanda muka moving ɗin su za su tafi. So za mu mai da shi 3D, za mu shigo wannan icon ɗin, sai mu je wajen 3D shape. So mun zo wajen 3D shape wannan, sai mu shige shi, sai mu enabling ɗin shi, ga abin ya koma 3D. So sai mu je ƙasa mu sassaita abin da za mu saita. So ga logon mu ya zama ready, kuma ya koma 3D. Wannan kenan. So kar ku manta ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa domin kasancewa da mu ko da yaushe. So ka wannan duk wanda ka zana at least zai ka ci abinci da wannan, kuma da wayanka ba sai ka wahala nemo kwamfuta da wane ne ba. So mun gode, mun gode.